Na ce ba? Kana jin ɗarɗar ne? Wannan fa ba aikin gwamnati bane da mutum zai samu sa'adar tsaro in yayi nasara. Aikin kamfani ne. A kowace rana za a ba mu ayyuka da macen masu macin su za ka yi kamar wannan. Madadin mu zama abin zaɓi ko bari ga mai tantancewa, mu zama ɗauka dole. Ka yarda da kanka. Jama'a, tantancewa ta zo ƙarshe. Kamar ya, an gama tantancewa kuma, yaushe kuma a ina aka yi? Yanzu kuma a nan. Babban manajan wannan kamfani, Malam Vikram Aditya. Waɗanda za mu ɗauka aiki su ne Bharat da kuma Mansa. Duk yawan mu me yasa biyu za a ɗauka kuma yin labai? Ƙwarin gwiwa ta wajen taimakawa wasu ba tare da ɗaukarsa a matsayin kishiyoyin nema ba ya yi matuƙar burge ni. Na gode yin labai. Damuwarsa ba abin da kamfani za ta bashi ba ne, face gudunmuwar da zai bata. Niyyarsa ta burge ni sosai, hakan ce ta sa ya cancanta. Na gode yin labai. An gane. Suna so su yi min aure da ɗan kawuna. Ni kuma a zancen gaskiya Shriram nake so. Shi yasa na gudu na bar gida. To amma me yasa Shriram ya je auren wata? Duk da kasancewarki mai kadarori. Kai ma ai baka san na da arziki haka ba sai da na faɗa maka. Shi ma ai bai sani ba to. Ni da na rabu da ahali na saboda shi, shine akan wasu yan kudade shi ya rabu da ni. Ni yanzu ga matsalata. An samu mafita. Ke fa ina mafitarki? Idan na koma gida kai tsaye cewa za su yi na gudu na bi saurayi kuma ya ki aure na. Shine kuma yanzu na dawo gida. Hakan zai yi ta bi na. Ba na so wannan tabo ya zauna a rayuwata. Amma idan suka ji sace ni aka yi, za su ci gaba da kallona da kimar da suka saba. A halin yanzu rayuwar mahaifiyarka da kimata sun dogara ne da hukuncin da ka yanki. Ya za mu yi abin? Yata, lafiya ne ko? Tana lafiya a yanzu. Kai, wani ne kai? Ba bukatar wannan. Na sace yarka. Sacewa kuma? Idan har kana so ta dawo gida lafiya to ka haɗo miliyan 5. Zan sake kira anjima ka ji bayanan ta ya zan karba. Idan kai biris da ni ka kira 'yan sanda to sai na sheke ta. Kada ka ce haka, don Allah, zan biya abin da ka bukata. Ni dai kada ka cutar da 'yata. Baba. Darshan wato na ji komai yalla bai kowa ya halin da kake ciki haka zai. Na gode sosai. Darshan zuwa gobe ka tanadar min mota, sabon layi da kuma sabuwar waya. To yalla bai. Ni ne Sharath Chandra, jami'in aiki na musamman yalla bai. Dai ya kawo ku. Masaniya muka samu kan cewa an sace yar wajenka. Wace irin magana ce wannan? Tabbas wani ya baku masaniyar ƙarya. To shikenan sai ka nuna mana yarinyar. Za mu yi tafiyar mu. Ita din ta je gowa ne. To ka kira wayar ta yalla bai dan mu tabbatar. Kun ga dan Allah ku saurare. Baba, ni ne na sanar da su. To kai hauka ne ko me? Baba, ba ma iya miliyan 5 ba. Zan biya miliyan 500. Amma ina so lalle na san wanda ya sace ta. Wannan shine. Yana sanin mun faɗa wa jami'ai zai kashe Samyukta. Yalla bai ka gane mu jami'ai ne kafin mu faɗa ma. Yadda yake da irin nasa shirin, mu ma muna da namu. Wannan akwatin yana dauke da bididdigi. A ciki za a sa kuɗin. Sannan domin gano kowa ya shi, za mu da tsalayukan wayoyinku. An haɗa kudaden? Kwarai, ga su nan. Faɗa min ina za a kai su. Zan tura dana ya kai. Ka ce masa ya sanya bakin wando da farar riga sannan ya zo kasuwar Gajuwaka. Ina motar? Tana ta bayan yalla bai.
fatan nasara. Nagode. Yalla bai a kula. Yara, kasuwar gajuwa